Asta da fir namijin istighfari. Ita mu na Asta fir namijin istighfari. Wannan barne. to kai ji. Ha ila Menene tsakanin ku da wannan? Me ba san ki ne? Ke ma san ki? Na ga ba san ku. Ila Na san ku ne. Na san ku. na san ku da namiji da suna Hajara. Namiji da suna Hajara. Ka ji ba? Asta da fir namijin istighfari. Asta da fir namijin istighfari. Jama'a. Asta da fir namijin istighfari. Me faru? Wane ya kai? Baka ma sani ba. Kun jiki ga zafin aljihu. To ya za a yi zamani ne Allah ya kawo mu. Ide bari ko ana gashi. Ba kaɗan ba Wannan ina ƙasa? gaya miki. Kawai. Tsaya ga baby na kira na. To na ga masu baby. Kuma Allah ya ba mu namu. Hello baby na. Ya garin ya kake? Jiya ka ban mamaki sosai wallahi. Ai wayan tunanin zaka siya mun wayan nan ba. Wallahi rabo. Ke da gada. Wani iya rabo? Rabo dai mana. Ban gane iya rabo ba. To Rabo. rabo guda nawa ne? Rabo saurayin na kike magana? Saurayinki kuma? Ban gane saurayinki ba. Ta yaya zama saurayinki? Ban taɓa baki labarin na cina da saurin iya rabo ba. Dama an riga an faɗa an ci ƙawayen zamani yanzu dama kwace suke na riga na gani. Haka za mu yi da ke? Ban gane haka za mu yi da ke ba. Na yarda dama an faɗa an ci ƙawayen yanzu ba amana. Na riga na gani. Saurayin nawa da nake mutuwa ƙauna nake so. Rabon ki cewa kuma naki ba ni wayan nan. Dama wannan wayar da kika ce ya siya miki shi ya siya miki. Shi ma bukatar munafiki ne zan je in same shi. Ta yaya? Ta yaya malam Haji ba ni waya? Dan me zan baki wayar? Dan me saboda zan baki wayar? Saurayi na siya miki waya? Ai ba wannan zancen mu je mu same shi. Shi ma munafikin Allah ta'ala ne. Mu je mu same shi. Mu je. Wayar sai na fasa ta wallahi. Sai na fasa ta. Mu je. Amana. Daga ke hashi din. Daga ke hashi din. Waya gaya miki ƙarya ne. Saurayi na. Wannan waya sai na fasa shi. Boyfriend na ta. Dama an riga an gaya mun. An ci ƙawaye yanzu kwatan samari suke yi. Boyfriend na ta yana ina. Ka fito munafikin Allah ka fito. Ka fito ka zo ka wanke kanka. Ka fito. Ya fito. Zo ka wanke kanka. Fito gurin wannan munafika. Waye ne? Ƙarya kike yi. Waye ne? Ka fito. Wani ban waye ne? Ko ma waye ka fito ka gani. Ka fito. Jama'a inna lillahi wa inna ilaihi. Wai waye ne? Da raina da lafiya na amun kwace wallahi ba isa ba. Ba kwace ake miki ba malama. Yana cewa kwace. Wai na ce waye ne? Ka fito. Ka fito. Wani ban waye ne? Wai uban waye? Asta da fir namijin istighfari. Ita mu na Asta fir namijin istighfari. Wannan barne. to kai ji. Ha ila Menene tsakanin ku da wannan? Me ba san ki ne? Ke ma san ki? Na ga ba san ku. Ila Na san ku ne. Na san ku. Na san ku. da namiji da suna Hajara. Namiji da suna Hajara. Ka ji ba? Asta da fir namijin istighfari. Asta da fir namijin istighfari. Jama'a. Asta da fir namijin istighfari. Me faru? Me faru? Wani ya kai? Baka ma sani ba. Me faru?